Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau ma dai ga mutunan nan naku ya ƙara dawa, kuma da dawo ba wani abu da ya maido ni ba, sharhi ne na zo zan ɗanyi da wani ɗan tsokaci a kan wani bidiyo da na kalla wanda gwamnan jihar Katsina Alhaji Umar Dukko Umar Rada ya yi a kan shirin nan na AGILE. To abin gaskiya matukan ɗan ɗauka hankali na sosai, shine na ce gaskiya ba zan yi shuru ba sai na dan tufa albarkacin bakina, amma kafin in ci gaba da bayani bari in dan sa muku kaɗan daga cikin abin da na gani a bidiyon, har kuma abin ya ɗauka min hankali. Allah bashi daga baya sai in yi tsokacin da zan yi. Bismillah. Fahimta al'amura da yadda suke rubuce wannan matsala, wannan program na AGILE, in ma akwai wani abu cikin shi na sharri, to mu ga sharrin ba alheri muka gani. Domin kun da ji kuma kun gani da idan ku abin da ya faru da abin da ya ce. To ni abin da ya bani mamaki da shi yake cewa wai bai ga wata illa ba face alheri. To shi kuma abin rayuwa ko in za ka yi dole sai ka hidda adalci a cikin shi, saboda kusan in ka kasa abubuwan da ke faruwa a rayuwa kashi 95 za ka komi ne akwai advantage cikin shi, akwai disadvantage. Kwata-kwata ba za ka ce wai baka ga wani disadvantage da cikin abin nan ba. To amma abin da nake so ka fahimta nan wurin, in ka auna ka ga disadvantage in ya fi to sai ka watsar da abin nan. In ka ga advantage in ya a wurin ka kai ka ce baka ga wani disadvantage ko ɗaya ba, to amma tabbas mun ga advantage. Saboda wannan in na ce zan tsaya dogon labari ne, tunda ni inda na fara sanin wannan disadvantage din abin ya ɗauko ne asali tun daga shekarar 2005, lokacin da wasu masu ba da magunguna suka shigo Katsina suna tallafa mutane, suna ba su abinci, wa'anda ake kira da MSF, Medicine Sans Frontiers, 'yan kasar wannan ne. A lokacin da suka zo suna taimaka mutane, sai gwamnan Katsina, tsohon shugaban kasar Najeriya mai rasuwa Malam Umar Musa Yar'adua, sai ya kore su daga jihar Katsina. Sai irin abin ke ban mamaki, sai ce ya mutane za su zo suna taimakon mutane, sai kuma kawai duka watan su shidda sai ka ce su tashi su baka wuri. Sai wani ya ce min a'a ba san dalili ba, amma duk da na lura kai ba ɗalibin tarihi ba ne, bari koya ma wani abu. Sai ya ɗauko wani littafi, sai ce in tabbatar mai wani littafin zan karanta shi, in na karanta shi duka zan maido mai littafin shi, in na maido mai wani littafin sannan to zai min wasu tambayi. Har yanzu littafin yana ɗaya daga cikin littattafan da nake so, kuma ba wani littafi bane ga shanin gehe na sanyo muku shi kuna gani. Ana kiran shi How European Underdeveloped Africa, wanda Walter Rodney ya rubuta. Ma'ana yadda kasashen yammacin duniya suka lalata arewa. To gaskiya wannan littafi ya yi min matuƙa amfani sosai wurin sanin suwaye turawa, da sanin Afirka, da sanin me ke kawo turawa Afirka da sauransu. Yanzu alal misali sai in kamar misali kai da ka ce baka hango ba wai a maye nisa ba, kawai ba komai ba. Adolescent daidai inda aka ce adolescent wanda bai kai ga mallakan hankalin shi ba, yana kan hanya ta mallakan hankalin shi, kuma za a iya juya shi. Kawai kwatsam yau sai a kawo abu sai a ce wai mata za a dinga yi masu, wa'anda ba su mallaki hankalin su ba suna so su saurin mallaka hankalin su. Ana so su sauri su mallaki hankalin su ta yadda za su iya tafiyar da rayuwarsu, sannan ga wasu kuɗi ana ɗauka ana ba su wai wa'anda za su taimake su. To ni wa'annan kuɗin su suka hiban mamaki, saboda mi yarinya ubanta bai da samun hanya, ko wata ba ta samun hanya wa'annan kuɗin da ake bata. To amma an zo an ɗauka ba noma ba shara, an ɗauki wannan kuɗi an ce wata za a baki, yarinya za ta koma kamar ma kusan ita ke rike da gidansu. Kaga sai yanda ka ci dama, kuma su an da suka zo yahuda irin westernization ne aka zo da shi, a kawo shi ya shiga cikin al'umma. Irin inda wannan program ɗin zai ci gaba, to magana gaskiya kamar nan da irin shekara 4 wai abin da ake cewa feminism sai ma ya zama common a cikin al'ummar mu. Kutare kaga kawo ana irin haka, kaga mutun nan wurin an zo wurin watsa mu al'ada, an zo watsa mu wani abu, yarinya ita ke tafiyar da gidansu,
ita ke wannan a ce su dama su gurin su kenan. Na biyu ba kamar wanda suka hada bakin jini cikin afirka gurin su shigo kuma kai in dai ka san tarihin bature a ƙasar bakin mutum bai taba zuwa haka nan ba. don yanzu alal misali sai ka ɗauka a cikin ƙasar new york kaɗai, cikin garin new york, jiha ta new york, akwai sama da mutum da 42,000 wanda ke kwance kan titi, ba su da wurin kwana, ba su da inda za su samu abinci, kila ma he sun je cikin bola inda ke samun abinci. Amma duk sun tsallake wannan sun taho Najeriya sun ce wai nan suka zo don wai su taimaka maku iliminku a wani abu, wai a ce wai ba wai wani kuma ko kanku kun san an tambaye ku kun san ba aikin Allah bane suke yi, kuma aka ce kai ba hangi wani wai matsala a cikin ta ba. Dai a ce ko an hango matsala irin an rihe ta, ko a ce kila ganin amfanin abun ya yi matsalar yawa. In haka aka ce yi wannan ba ma abin da zai sa mu dauki hankali ko mu wani damu ko wani abu, amma a ce ba a hangi matsala ba kan yi ga Allah dai a dai tsaya a diba. Al'ada da addinin mu ba wasa bane, kada wai abin duniya da za a kawo wanda karshe ma ba san inda zai wuce ba yanzu ya samu mi abin da muke so. Ba ra'ayin mu ya kamata mu ba, ya kamata mu bi abin da addini ya koya mun, ya sanar da mu ya kuma ce ni dan takaitaccen bayani da ke gan, amma gaba za ku ji mu da sauran bayani.